بسم الله الرحمن الرحيم hudubar mu ta wannan makon za ta yi magana ne akan yanayin yaya damuwa da tsanani godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum ma'ana ka ambaci lokacin da ubangijinku yayi shelar cewa lalle idan kuka gode mini zan yi muku kari ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lalle shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka a cikin sunnonin Allah madaukakin sarki cikin halittar sa ya sanya rayuwa ta zamo tana kewayawa ne tsakanin tsanani da yaya damuwa da kunci da yalwa da tsananin bakin ciki da farin ciki masu imani ne kawai suke cikin yanayin hakuri da godiya a dukkan waɗannan halaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ina mamakin al'amarin mumini lalle gaba ɗayan al'amuransa alhairi ne babu wanda yake da irin wannan bandan mumini idan farin ciki ya same shi sai ya gode hakan kuma ya zama masa alhairi haka idan cutuwa ce ta same shi sai ya yi hakuri kuma hakan ya zama shine alhairi a gare shi lalle cikin abubuwa masu kyau da suke kawata ayyukan Allah mai girma da daukaka yakan kawo yaya damuwa bayan an shiga cikin yanayi na tsanani ya kuma kawo sauki bayan wahala Allah madaukakin sarki yana cewa fa inna ma'al usri yusra انما على الاسر يسرا معنى لله akwai sauki tare da kowace wahala tabbas akwai sauki tare da kowace wahala idan al'amari ya kuntata sai ya zamo yayi yalwa babu yanda za a yi tsanani daya ya rinjaye sauki biyu bayan tsanani babu wani abu da ya wuce yayi damuwa haka bayan wahala babu wani abu da ya wuce jin dadi da kuma sauki annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lalle akwai yaya damuwa tare da kowane bakin ciki kuma akwai sauki tare da kowane tsanani da wahala duk wanda ya dubi rayuwar annabawa alaihi musallam zai ga wannan ma'anar karara ga sayyidina yaqub alaihi salam nan da ya rasa wanda ya fi so cikin ƴaƴansa wato annabi yusuf alaihi salam sannan bayan wasu ƴan shekaru kuma ya sake rasa dan nasa na biyu har dai ta kai shi ga rasa idonsa saboda tsananin kuka da damuwa da rabuwa da yayi da ƴaƴansa maza guda biyu wa biyaddat aynahu min alhuzni fa huwa kazim ma'ana har idanuwansa suka yi fari fat saboda bakin ciki da yake ciki da kuma damuwan da yake ciki amma duk da haka bai ɗebe kauna ba kamar yanda alqur'ani mai girma ya kawo a bakinsa cewa ya bunayya yazhabu fatahassasu min yusufa wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun ma'ana ya ku ayana ku je ku binciko mana yusuf da dan uwansa kada ku ɗebe kauna daga rahamar Allah saboda babu wanda yake ɗebe kauna daga rahamar Allah sai jama'an da suke kafircewa Allah sai kuwa ga yaya damuwa ya zo masa daga Allah mai girma da buwaya bayan wannan tsanani da bala'i Allah ya dawo masa da idanuwansa da kuma ƴaƴansa Allah mai girma da daukaka yana cewa falamma an jaa albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min allahi ma la ta'lamun ma'ana lokacin da albashir yazo masa aka jefa masa a fuskar sa sai idanuwansa suka dawo sai yace ashe da ma ba na fada muku cewa na san wani abu a wurin Allah da ku ba ku sani ba lalle Allah madaukakin sarki ya tsayatar da annabi Yunus alaihi salam daga duhu kogi da na dare da kuma na cikin kifi sai ya sauya masa damuwarsa ta koma sauki ya sauya masa kunci ya koma yalwa da yayewa Allah madaukakin sarki yana cewa wa dhannuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alaihi fanada fi adh-dhulumati alla ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ma'ana shi ma zannun lokacin da ya fusata ya tafi abinsa ya zaci ba za mu iya yin iko a kan shi ba sai ya daga murya yana cikin duhunne uku yana roƙon Allah cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai kai na ambaci tsarkinka ya ubangiji lallai ina cikin waɗanda suka zalunci kawunansu
sai kuwa muka amsa masa muka tseratar da shi daga bakin ciki dama kaman haka muke tseratar da mu'minai Allah madaukakin sarki ya azurta sayyidina zakariya alaihi salam da da bayan shekarun sa sun ja kashin sa yayi rauni naman sa ya zugunye furfura kuma ta mamaye kansa ta ko ina Allah ya amsa masa addu'ar sa a lokacin da ya roka ya ce قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين معنا يا أوبنجيجي كبان زريا ما يتركي دا غورنكا للي كيما يوان أمسر الدعاني sai kuwa mala'iku suka kira shi yana tsaye yana sallah a mihrabin sallah cewa lalle Allah yayi maka albishir da da sunan sa Yahaya ya gaskata sakon Allah kuma shugaba ne shi kuma kamamme kuma annabi ne daga cikin bayin Allah salihai lalle duk wanda yake yi wa nasoshin shari'ar musulunci kallo na tsanaki zai ga inda Allah mai girma da buwaya ya samar da kofofi da mabudai masu yawa na yaya damuwa a cikin su akwai lizimtar tsoron Allah da komawa zuwa ga Allah mai girma da daukaka ta hanyar yawaita addu'a da ambaton Allah da zikiri Allah madaukakin sarki yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara ma'ana duk wanda ya dogara da Allah to lalle Allah zai samar masa da mafita zai kuma azurta shi ta duk inda bai yi tsammani ba duk wanda ya dogara da Allah to lalle Allah ya isar masa lalle Allah mai cika al'amuran sa ne ya kuma riga ya sanya wa kowane al'amari iyaka haka ma mai girma da daukaka yana cewa amman yujibul muttar idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa' al-ard a ilahum ma Allah kalilan ma tadhakkarun ma'ana shin wane ne yake amsawa wanda yake shiga cikin damuwa addu'ar sa ya yaye da masa damuwar ya kuma sanya kuku zamo ku ne kuke gaje doran kasa shin akwai wani ubangiji ne tare da Allah ba ku dai tunani bane kawai a cikin wannan al'amari annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yakan yi addu'a da waɗannan kalmomi a lokacin da damuwa yakan ce la ilaha illallahul azimul halim لا إله إلا الله رب العرش الكظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم حكما صلى الله عليه وسلم ينا چوا duk wanda damuwa ko bakin ciki ko rashin lafiya ko tsanani ya same shi ya kuma karanta wannan yace Allahu Rabbi la sharika la za a yayi masa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki daya wani abu ne yafi kyau sama da mutum ya dawoma wajen ambaton Allah madaukakin sarki a dukkan halayen tsanani da na yaya damuwa da halayen bala'i da na samun sauki kada ya zamo cikin wadanda alqur'ani mai girma ya gargade mu game da ayyukansu inda suka manta da ambaton Allah a lokacin sauki da jin dadi su gode mana ni'imominsa ba Allah mai girma da daukaka yana cewa a lokacin da yake mana gargadi game da waɗannan da kuma ayyukansu yana cewa wa idza massal insanu durrun da'a rabbahu muniban ilay thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi ma'ana idan wata cuta ta sami mutum sai ya roki ubangijinsa yana mai komawa zuwa gare shi sannan idan ya bashi wata ni'ima daga gare shi sai ya manta da abin da yake roƙonsa kafin wannan lokacin ya sanya wa Allah kini da kishiya saboda kawai ya batar da mutane gabarin hanyar Allah haka ma Allah mai girma da daukaka yana cewa wa idza massanna sadurrun da'aw rabbahum munibina ilay thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun ma'ana idan wata cuta ta sami mutane sai su roki ubangijinsu ina masu komawa zuwa gare shi sannan idan ya dandana masu wata rahama daga gare shi sai ka ga wasu daga cikin su suna hada ubangijinsu da wani a wajen bauta haka ma mai girma da daukaka yana cewa wa idza massakumud durru fil bahri dhalla ma tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al barri a'radtum
وكان الإنسان كفورا معناه idan wata cuta ta same ku a lokacin da kuke cikin kogi duk wanda abubuwan da kuke bautawa wanda ba Allah ba suka bace muku suka bace bat sai shi kadai Allah madaukakin sarki kuke roka idan kuma ya tsayar da ku ya kai ku zuwa ga gaba sai ku juya masa baya lallai dan adam ya kasance mai yawan butulci ne haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza massal insana dhurru da'ana li jambihi qa'idan aw qa'ima da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون معنى إذا وجدت شتا تاسع من متمع رأي ورسكو أدوك يرسكو أمك من تنسو سيجروني دقزا ورس سنبينا يروك أبنجدن سأكن كون إرن ينا يسا مكنسا شين ينا كشين جد أن يكو أزو نكو أزعي يروك ألا ياي مسا بلا إن ديفات أمسا لوك تند ألا يأمسا مسا أردأسا ya yayi masa wannan cutar sai ya kaura cewa Allah ya tsunduma cikin saba masa ya manta falalar da Allah ya yi masa kai ka ce babu wata cuta da ta same shi kai ka ce bai taba roƙon Allah ya yayi masa ita ba irin fa wannan hanya ce shedan yake kawatawa kafirai abubuwan da suke aikatawa masu muni da batar da su gabarin aikata alkhairi haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين معنى يا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم كفدا ودنا مشركا شواوانيني wanda zai tsayar da ku daga firgici gami da razanin da suke tudu da kuma koguna idan suka fuskanto ku kuka kuma fake da shi kuna roƙon shi cikin kaskantar da kai a zahiri da batini kuna cewa wallahi mun rantsa da Allah idan har Allah ya tsayar da mu daga barin wannan firgicin zamu kasance cikin masu imani da ikirari da falalar da aka yi mana za kuma mu gode maka kaman yanda ya kamata lallai waɗannan ayoyi suna suranta mana halayen waɗanda suke kaskantarwa Allah da kai a doran ƙasa a lokacin da suke cikin tsanani da damuwa amma da zaran Allah ya yaye musu wannan cutuwar sai su dawo akan abin da suke a kansa na munanan ayyuka da munanan yanayi lallai muna ƙara tabbatar da cewa ya gama wajibi mu rinƙa yin godiya akan ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi mana na yalwa mu kuma yi haƙuri a cikin yalayi na bala'i da jarabawa mu kuma dawwama wajen ambaton Allah mai girma da ɗaukaka a lokacin farin ciki da lokacin damuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wanda yake son yin farin ciki saboda Allah ya amsa addu'arsa a lokacin tsanani da baƙin ciki to ya yawaita addu'a a lokacin yalwa da wadata haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ka san da Allah a lokacin yalwa da wadata zai san da kai a lokacin tsanani sayyidina abu darda Allah ya ƙara yarda da shi yana cewa ka roki Allah a ranar farin cikinka zai amsa maka a ranar damuwanka ya Allah ubangiji ka yaye ma kowane mutum da yake cikin damuwa damuwarsa ka azauta mu kai mu dai maka godiya akan ni'imomin da kai mana da kuma baiwanka ka ƙara tsira da aminci da albarka ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa baki daya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh